Rayuwa ta sirri kullun nasara take. Ku daina yawan faɗan abubuwan da kuke, ku bari har sai in kun yi nasara. Domin idan kana faɗan abubuwan da kake, to zaka haɗu ne da mutum uku, wanda na ukun shine mafi hadari. Mutum na farko da zaka iya haɗuwa da shi shine wanda zai zo ya baka ƙarfin gwiwa, ya gaya ma wannan fikira taka ta yi sosai, da ka ci gaba da yi, akwai sa'ar ka a ciki. Mutum na biyu wanda shi kuma mugu ne, zai zo ne domin ya kare ma ƙarfin gwiwa, zai duk abin da ya kamata shi don ganin cewa ya nuna maka cewa ba za ka iya ba. Idan ka kuma baka da ƙarfi, sai ka yarda da abin da ke gaya ma. Sai mutum na uku wanda ne ce muku shine mafi hadari, zai iya ce ma yayi, zai iya ce ma bai yi ba, amma ba zai tsaya a nan ba. Bayan nan zai tafi domin ya ga cewa ya riga ka aikata abin da kake son aikatawa. Kenan domin gujewa duk wannan, ka daina faɗa wa mutane abubuwan da kake. Yana da kyau ka faɗa wa mutane domin wasu za su iya baka shawara, amma ya kamata ka san wa kake gaya ma. Kun san an ce magana tana da kyau, amma magana inda ta dace da kuma a lokacin da ya dace shine komai.